in ba a zo masallaci ba ana ruwa, ka kowa izo masallaci. Sunnar da aka ƙaurace ma kenan, fitowa ana ruwa ƙaurace ma sunna ne. Abdullahi dan Umar ya ce idan ana ruwa ana ƙara wata kalma a kiran sallah, amma mafi yawa ladamanu ba su ma san ana ƙara wannan kalma a kiran sallah da ake ruwa ba. Kai da ka zo masallaci ana ruwa sai ka ce ala sallu fir rihal, sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Za ka ƙara kalma, an ka ce hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, suka ce ala sallu fir rihal, ku yi sallah a gidajenku, kar ku taho masallaci, ku yi sallah a gidajenku. Idan mutane suna gidansu ana tafka ruwan sama, kada su taho masallaci, kowa ya sallarsa a gida.